Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu masoya annan Muhammadu, barkanmu da wannan lokaci, da fatan kowa da kowa yana cikin koshin lafiya da soyayyen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Har yanzu dai muna na a cikin bayaninmu na bayanin falala da daraja da martaban da mutum ke samu a cikin sallolin nafilfilin da ake yi a cikin kwanakin sati. Nafilan daren alhamis, nafila ne raka'a biyu, wanda wannan sallah ana yin ta ne tsakanin magariba da isha'i. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya ce a kowane raka'a zaka biya fatiha kafa daya, ayatul kursiyu kafa biyar, qul huwallahu ahad kafa biyar, qul a'udhu birabbil falaqi kafa biyar, qul a'udhu birabbin nasi kafa biyar. Haka zaka yi wannan raka'a biyun. Idan ka idar kai sallama gaba kida zaka biya astaghfirullah kafa 15. Annabi ya ce idan ka gama suka ce ladan gaba daya Allah ya kai shi hadiya garin innanka da babanka. Annabi ya ce to za a rubuta ka da wanda duk haƙƙin da ake nema akan iyaye suke nema akan ɗansu ka cika haƙƙin in ji annabi Muhammadu. Kuma annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah zai baka duk irin daraja da martaban da aka ba siddiƙai da shahidai in ji annan Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. To Allah ka sa mu dace, Allah ka biya mana bukatunmu saboda matsayin manzan Allah. Kuma jama'a a rika kokari ana shiyarin dinsa ga masoya manzan Allah, kuma a rika following din al'umma gabaki da fatan Allah ka cika zuciyarmu da annabi. Allah ka biya mana bukatunmu dan annabi, Allah ka karfafe mu dan annabi. Daga almajiranku Imam Ismail Ibrahim da Kusfa Zaria. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.